ya kauce hanya ya taɓe duk mai suka ga sahabbai da suna Allah zan fara zan yi wata waƙar na faɗo daraja ta su da matsayinsa a wannan waƙar mai faɗa da sahabbai Allah ya ce shi zai yaƙar tabbas ba shakka zaɓaɓɓun bayin Allah ne sahabbai ya kauce hanya ya daɗe mai shuka da sahabbai Allah mai iko sarkin baiwa mai adalci ka bani basira na waƙe don kare mutuncin manyan dakarun annabi ne garkuwar musulunci rabi ƙara salati gumman zamu da alaye da sahabbai ya kauce hanya ya daɗe mai shuka da sahabbai su wane ne a badar da hunaini da su aka gwabza manzon Allah na jin daɗi in ya gasa hamza su ne suka sa hancin arnan makakar suka gurza sun nuna bajinta Allah ma ya ce ya gaida sahabbai ya kauce hanya ya daɗe mai suka da sahabbai shin manzon Allah ya aure ƴaƴan wane ne ƴaƴan manzo na shin wane ne ya aura ne kai su wane ne dimiki na ya zama arne duba fatahi ayar 29 haka ta ce sahabbai ya kauce hanya ya daɗe mai shuka da sahabbai